Lokaci yayi da zaka daina barnata datanka a banza. Lokaci yayi da zaka saurari waka a wayanka ka samu kuɗi. Lokaci yayi da zaka kalli bidiyo a wayanka ka samu kuɗi. Lokaci yayi da zan gabatar muku da wannan bidiyon a yanzu. Shin kai ma'abocin sauraron waka ne a waya ko kuma ma'abocin kallon fina-finai a waya? Ya amfani da wannan damar domin ka samu kuɗi online. Masu kallon YouTube channel ɗina ina muku barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo ne yau zan gabatar muku da wani application da zai baka damar samun kuɗi yayin da kake sauraron waka ko kuma kallon bidiyo a cikin wayarka. Wannan application zai yi amfani matuƙa ga duk wani mai amfani da Android phone. Wato ainihin AMG ina da tambaya, na ji ka ce waka, to shin mu ustazai fa? Ya ustazu wannan sabga hadda. Zaka iya sauraron karatun Alƙur'ani mai girma kuma ka samu kuɗi. Ga kuɗi ga lada. Lokaci yayi. Na san lokaci yayi, yi haƙuri kar ka takura ma. Masu kallo, ku biyo ni domin ku ga ya hakan za ta kasance. Da farko ka shiga description domin ka samu link da zai kai ka ɗauko wannan application da zan yi muku magana a kansa. Kana shiga description in ka taɓa zai kawo ka direct zuwa kan application ɗin gashi nan kamar haka. To sai ka danna install, sai ka ɗan bashi lokaci ya gama installing. Da zaran ya gama installing, ko da bai nuna maka open ba, ka yi minimizing, sai ka je ka cikin menu ɗin wayar taka sai ka nemo shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani na nemo shi gashi nan a nan ga hotonsa da komai. To sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka jira ya buɗe. Sannan ku sani, kowace waya sau ɗaya take da damar yin rijistan wannan application ɗin. An kai sau ɗaya baka isa ka ƙara yi akan wayar ba. Ko da ka manta password ɗinka ko wani abu, to sai dai ka haƙura da amfani da wannan application ɗin. To don haka is better ka riƙe duk abubuwanka da ka yi rijista da su. To da zaran ya nuna maka waje kamar haka sai ka danna close. Sai ka zo ka nan wajen gashi nan sun ce maka get free S1. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa gashi nan a nan gefen sun ce ma ka danna create. To sai ka danna. Kana dannawa sai ka danna next. Za su ce kai creating ɗin wallet. To daga nan gashi nan sun ce maka app permission required. To sai ka taɓa sai kai allowing. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Daga nan wajen sai ka taɓa agree to all, sai ka danna confirm. A nan wajen ana buƙatan ka saka lambar wayanka. In ka tashi saka lambar wayan naka, ka saka ta gabaki ɗaya har da 0 ɗin farko. To daga nan sai ka danna get authentication. Ka tabbatar layin yana kusa da kai ko yana cikin wayar domin ka samu OTP ɗin da za su turo maka. Wani sa'in yakan yi loading a nan wajen sosai kafin ya wuce. To daga nan kamar yadda kuke gani haka, zai shigo da kai waje kamar browser. Gashi ne yana ce maka verification you are not a robot. To sai ka taɓa nan wajen. To daga nan in wayarka ba a taɓa yin rijistan da ita ba, za ka ga ya nuna maka waje kamar haka yana lissafa lokuta za a turo maka OTP. To gashi nan ma sun turo, sai kai kwafiyin ɗinsa, sai ka saka a nan wajen da kake gani. Wannan ina nuna muku yadda za ka yi rijistan ne. To daga nan za ku ga gashi nan ya nuna muku nan wajen yana buƙatan invitation code. In already link ɗin kuka bi, wanda in saka a description ya kai kuka ɗauko wannan application ɗin, za ku ga invitation code ɗin ya hau da kansa. An kuma ba ku gan shi ya hau da kansa ba, to gashi na akan screen ne kamar yadda kuke gani, sai ku ɗauka ku saka. Amfanin shi wannan invitation code ɗin shine, kana yin register za su baka coin ɗin su ƙwaya 100,000, wanda in baka sa invitation code ba za su baka ba. Kuma wannan coin ɗin, adadin yawan coin ɗinka shine adadin kuɗin da zaka iya cirewa. To kai ma in ka gama rijistan zan nuna maka yadda zaka samu naka, wanda in ka gayyaci wani kai za a baka shi ma kuma da a bashi. To yanzu sun ce a saka pin code kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka saka pin code ɗin da ba za ka manta ba. Kamar yadda kuke gani a wannan jan rubutun, suna maka bayanin cewa ba za su iya aje maka pin code ɗinka ba ko wani bayanin ka ba, duk abin da ka manta ba za ka yi forgotten ba. Shikenan ka haƙura da shi kenan. Kuma kar ku manta yadda in ga muku sau ɗaya ake yin rijista. To gashi nan kamar yadda kuke gani na gama sa pin code. Inda akwai buƙatan ka sa fingerprinting ɗinka za ka iya sakawa. In kuma ba buƙata za ka iya wucewa, to ni ba buƙatan na saka ba in saka later. To gashi nan kamar yadda kuke gani yana processing. Za ku ɗan bashi lokaci kaɗan domin ya gama buɗewa. To gashi nan kamar yadda kuke gani already ka yi rijista ya buɗu. To sun ce maka kai backup ɗin key ɗinka na shi ainihin wallet ɗin, saboda in ka manta shi
ba za ka iya amfani da ita wajen yin withdraw ko wani abu ba, to sai ka danna na wajen da aka ce maka begin back off. Kana dannawa ga wannan kidin da suka baka sai kai copying ɗinsa. Sai ka je ka samu wani waje mai tsaro ka ajiye shi. Bayan ka ajiye shi sai ka dawo ka taɓa confirm. To daga nan shikenan za su nuno maka waje kama haka sun baka coin 100,000 kasancewan ka yi amfani da invitation code. To yanzu me ya kamata ka yi domin ka samu kuɗi? Ta yaya za a yi ka saurari waƙar ko ka kalli bidiyo har ka samu kuɗin ka cire? Mu je zuwa duk zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Sai ka zo ka danna nan wajen da aka ce maka OK. Daga nan sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce maka home. A ƙasan nan ga wani waje sai ka taɓa. To abin da za ka ke yi a kullum shine wayannan abubuwa hudun da ka gani su ne tax ɗin da za ka ke yi. Na farko kallon bidiyo. Kallon bidiyon ba a intanet za ka kalla ba, na cikin wayarka za ka kalla. Yanzu kaddara kana iya kallon fina-finai ko indiyan ɗin Hausa, to in ka turo za ka kalla, madadin ka je ka kalla a MX player ko BLC ko QQ player a banza a kyauta, to in ka shigo ta cikin nan, in dai datan ka a buɗe yake, ko ba iban datan suke ba, dan in ka saka data 1 gig zai iya maka wata ɗaya kana yin amfani da shi a cikin wannan abin, in iya shi ɗaya kake amfani da shi. To in ka shiga kamar haka, zai nuno maka kai load ɗin bidiyo ɗinka da yake kan wayarka, sai ka taɓa gashi nan kamar yadda kuke gani. To yana buƙatan permission, sai ka bashi permission, sai kai back. In kai back daga nan gashi nan duk zai fito maka da bidiyoyin wayarka ga su nan all. To sai ka zaɓa wani bidiyo kake so ka kalla domin ka sami 'yan canjin nan. Kar ku manta bidiyon ba fa kuɗinka za su ɗauka ba, kuma bidiyon cikin wayarka ne za ka kalla a ciki. Kawai wannan a matsayin player take. To yanzu kamar yadda kuke gani, na buɗe wannan short bidiyo ɗin gashi nan kamar haka. In kun duba gefen nan za ku ga wani abu yana ta tafiya, watan coin ɗin yana hawa kenan. To wannan coin ɗin in ya hau ya je shi adadin 10,000, to ka gama kallon bidiyon ka na yau kenan. To kaga in fim guda za ka kalla, tun kafin ka kalli rabi ma zai je 10,000. Kuma kar ku manta, ba wai da datan ku yake amfani ba, kawai dai ana so datan ka ya kasance a buɗe ne, kuma bidiyon na cikin wayarka ne ba na wani waje ba. To daga nan in ka gama kallon ya je adadin na 10,000, to sai ka yi back. Kuma in kana kalla ma in kana so kana da wani uzuri, kamar yadda in kana kallon fim kana iya fita ka dawo ka ci gaba, to shi ma haka da ka iya fita wani lokacin ka dawo ka ci gaba da yi. To in ka gama kallon bidiyon ga baki ɗaya, na ƙasa gashi na an ce maka YouTube. To a wannan ne zaka je YouTube ka kalli bidiyo. Misali, in ka shigo nan za su ce maka ka saka wani irin bidiyo kake so ka kalla. Da yawan ku kuna shiga YouTube domin ku kalli bidiyoyi don nishaɗin kanku. To in ka shigo ta cikin wannan player, kai satin ɗin bidiyon da kake so ka kalla. Yayin da kake kalla kuma suna tara maka kuɗaɗe, kaga baka asaran datan ka kenan. To yanzu kaddara za ka kalli channel ɗina ne AMG Hausa TV. Don ka zo nan wajen sai ka rubuta AMG Hausa TV. In ma me kake so ka kalla ko ma me in ka zo nan kai satin, duk zai nuno maka su. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi ya kamo channel ɗina. To yanzu ina so in kalli bidiyon nan. Ko ka ga na yi sabon update kana so ka kalla, an sanar da kai, da ka iya shigowa ta cikin ita wannan player sai ka je ka kalla. To yanzu misali shi ma in ka gama kallon bidiyon naka, in ka ga ya saka maka get akan wajen coin ɗin nan, to sai ka fita. Sai abu na gaba da ya kamata ka yi, sai ka zo wajen da aka sa maka music ɗin nan. Shi ma in ka zo zai saka maka import music from storage, sai ka danna. To zai ebo maka dukkan waƙoƙin da suke cikin wayar ka ya kawo su wajen. Duk waƙar da kai playing kana ji, za ku ke ganin ganan coin yana hawa kamar haka. Shi ma in ya gama iya hawansa zai saka maka get a wajen, wanda in ka danna zai baka kalli bidiyo ads ƙwaya ɗaya. In ka gama kalla zai saka maka get, in ka danna confirm sai ya saka maka done. To ka gama wannan kenan. Wayannan hudun duk za ka gama su ne. Na ƙarshen nan in ka shiga zai nuno maka ne ga sunan ƙwaya 6, dukkansu za ka baka ke taɓa musu get, za ka ke kallon ads bidiyo ƙwaya ɗaya. To yanzu kaddara ka gama, nan wajen ya cike kamar yadda kuke gani haka. To ka gama na iya yau kenan. A kullum ana samun coin 30,000, wanda adadin withdraw ɗinsu suna buƙatar 240 ne. Lokacin da kai rijista sun baka 100,000. Kaga a yanzu bai fi kai kwana 4 zuwa 5 kana yin abin nan ba, sai ka samu ka yi withdraw. To kamar yadda kuke gani yanzu na gama haɗa coin ɗin da ya kai wanda zai yi withdraw. Amma ina ba ku shawaran cewa
ku bari sai coin ɗin ya yi yawa kafin kai withdraw. Misali kamar kai na kwana 15 ko na wata ɗaya, wanda in kai withdraw ɗin zai iya baka dama ka sai da shi a Binance. To kana shiga zai nuna maka waje zaɓi biyu, sai ka shiga wannan na saman da aka saka maka MBL exchanger. To kana shiga zai nuna maka ka danna adadin coin ɗin da za ka yi withdraw. To sai ka taɓa max, kana taɓawa sai ka taɓa enter MBL deposit. To daga nan ka shiga zai nuna maka ya ce ka saka wallet address. Wallet address ɗin za ka same shi a cikin exchanger ɗinka na Binance, tunda kana so dama ka tura kuɗin ne zuwa Binance da shi suke amfani. To sai ka shiga cikin Binance ɗinka, sai ka zo ka wajen da aka rubuta maka wallet, sai ka zo ka taɓa deposit, sai ka yi satin a sama ka rubuta MBL gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka shiga ciki zai fito maka da zaɓi ƙwaya biyu ga su nan kamar haka. Sai ka zaɓi wanda aka rubuta maka ontology. Ku fahimta da kyau, ku ɗauki wannan wanda aka saka ontology, don in ba shi ka ɗauka ban ka tura ba zai zo ba. To in ka shige shi sai ka yi copying, sai ka dawo cikin wannan application ɗin naka na KM player, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. Ƙasa nan da kuke gani an saka maka recent deposit address. An kai withdraw na farko, in ka zo za ka yi withdraw na biyu, babu buƙatan ka sa wallet address, sai dai ka shiga wajen recently ɗin nan za ka ga ainihin wannan address ɗin naka da ka saka yana nan, sai ka yi amfani da shi kai withdraw. In ba ka kai ba zai yi ba. To daga nan sai ka danna MBL exchange kamar yadda kuke gani, zai nuno maka ka zaɓi layi, sai ka zaɓi layin da ka yi rijista da shi. Tunda sun buƙaci ka sa musu namba a farko har kai verifying, to sai ka zaɓi layin a nan. Daga nan sai ka saka nambar, sai ka danna get authentication code, sai ka jira. Da ga sun turo maka OTP code, sai ka saka shi a nan wajen da kuke gani. Kana sakawa sai ka danna confirm, za ka ga yana processing kamar haka. Da zarar ya gama processing za ga ya sa maka MBL exchanger request has been made. It means kai withdraw dai kawai. To daga nan sai ka fita. An ka ga dama take za ka iya zuwa cikin Binance ɗinka ka jira zuwansa, saboda yana zuwa ne kaman ka tura wa mutum kuɗi a banki, watan a cikin ƙaramin lokaci kenan. Amma fa ba kaman bankin Zenith Bank a halin yanzu ba, don shi wannan za ka iya aikawa ya kwana bai ma shiga ba. Wannan kana aika shi instantly ne za ka ga ya shiga, gashi nan kamar yadda kuke gani ya shigo min. To wannan na yi testing da komai, na nuna muku ne yadda ake iya samun kuɗi a cikin wannan KM ɗin. Sannan wani zai yi tunanin cewa a'a ai yawan bidiyo da zan kalla zai shanye min data fiye da kuɗin da zan samu. A'a, ba sa ɗaukan data a takaice, don in ka saka data 1 gig zai iya kai maka tsawon kusan kwana 20 kana yi, inda iyaka wannan kake yi. Kun ga data 1 gig baya wuce 250-300. To kaga akalla in kai wata ɗaya kana yi zaka samu dala ya kai 12 ko 13, wanda kuɗin ke tsammanin zai kai 10,000. To kaga a wata kana samun 10,000, me ya rage maka? Just kawai ɗan lokaci zaka bayar, ka rage lokacin da kake batawa a TikTok ko WhatsApp ko wani abu na chatting a banza, kai amfani da wannan player domin ka samu 'yan canji. Da buƙatar kai converting ɗin shi wannan MBL ɗin ya koma zuwa USDT domin ya baka dama ka je kai P2P. Ta yaya za ka yi converting ɗin kwa shine za ka zo ka home na Binance, sai ka taɓa wajen da aka ce maka mo, daga nan sai ka shiga convert, daga nan sai ka zaɓi MBL, ƙasa kuma ka saka USDT, can gefen sai ka danna max, daga nan sai ka danna ka converting. Gashi nan kamar yadda kuke gani converting ɗin fees ma kyauta ne, ba kuɗin converting za su ɗauka ba. To da zaran ka gama converting zai saka maka conversion successfully. To daga nan shikenan sai ka danna back to home. Bidiyon yadda zaka sai da USDT ya koma cikin bank ɗinka na Najeriya kuma already na yi shi a cikin wannan channel ɗin, wanda a yanzu haka na saka muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyon. To wannan bidiyon na muku shi in full, ba buƙatar tambaya. Inda akwai abin da baka gane ba ka ƙara maimaita kallon bidiyon, amsan ka na ciki. Sannan kuma zan bar comment ina na wannan wajen a buɗe. Ka yi tambaya akan wani abu da kake so a maka bidiyo a kansa wanda baka gane ba. In abin yana da mahimmanci ya kai ne bidiyo, to zan ɗauki tambayan nan sai ne bidiyo akan abin naka domin mutane su amfana. Na gode, ku ci gaba da kallon AMG Hausa TV, ni ne naku Saddi. AMG Hausa TV.